majalisar shayi dandali na santi majalisar shayi dandali na santi majalisar shayi majalisa ya shayi santi majalisar shayi dandali na santi majalisar shayi dandali na santi majalisar shayi majalisa ya shayi santi majalisar shayi dandali na santi majalisar shayi dandali na santi majalisar gaskiya sojojin Najeriya muna kokari. Ina gaya ma musamman ma in suka kurbi shayi abokan gaba ba sa ganin su. Shab! Allahu akbar. Kuna maganar soja sai kuka tuna min da Yarima bawan Allah. Mai gidanmu maganin kukanmu. Yarima bawan Allah. Idan ka je gidan gonan shi kaga yanda kaji suke dora shayi suna dafawa, suna wa mutane hada-hada da hidima. Kai suna rabawa kaji? Kai fa shi yasa muka ce ka daina zama a nan wurin fa. Shi yasa fa muka ya isa kanka zaga. Kaji kuma kazan shi yasa fa muka ce ka daina zama a nan wurin fa. Kaji kuma kun gani? Yanzu me kake nufi? Kun gani? Ya isa kanka zage ni. Kun gani? Ga irin ta ne ina ga muku. Shayin nan ta yi kuna shayin nan kofi biyu ka yi yasu in ba haka ba. Dole ba kofi biyu. Waye? Awa kanki. Ko ni da na zo a wajen ban adai ban ba na ba. Awa na ga abu kuna rike shi ya hakura ai ya ji murna ka ci kwasa tuntuni ka bar da mutane ba da ba kai aka kai ana ga maka ana suru kana ba za ka kai majalisar shayi kai wallahi ba za ka zauna majalisa asali na garin mutuncin ka zo ka bashi ya zo mai majalisa ina ganin mutuncin ka yaron nan ba karamin kwalle yake ci ma majalisa wallahi gobe ya zo da askin nan majalisar nan wallahi da kanshi za mu yi shayi sai ka ce irin motar na ya gudu ba ne. Sai na ce daina zama cikin mu yanzu gashi nan ba magana ba akan sai kake magana ba gwarzo jarumi gwarzon sojan nan Aminu Abbas Excellency to ni kaina akwai magana da nake so in yi akan shi dan dai wannan yaron ne saboda shi sabra kai magana akan shi Allah wani yaro to Sa'id da kake gani hakika gidan shi da naje akwai kifaye da yake kiwo su kansu kaga yanda nake zauna nake dafa shayin nan haka suke dafa shayi su ma da gaske? Da gaske mana Shi da rushi, wai da rushi koko da hita suke dafa shayi. Hita. Yaya. Allah ne mai jawo ga cin wa kana nan ga Allah yana nan a cikin mu. Yau an bashi a majalisa ke. ka san ma din jiya yayi kokari Dan Allah ka aska kanna. Shugaban majalisa Allah ya ba mukamin dan ladi mai yayi kokari da na kurbi shayin nan sai na tana maganan da kuke yi sanda na karyo kwana ba kana maganan gwarzon soja haziki ba Sa'id Yarima to Sa'id Yarima ka san akwai lokacin da in aka je fagen daga za ka ga shi ne a gaba shi ake turawa gaba ko abu ne da ake sa mata ba to shi Sa'id Yarima igon shi shayi ake dafa mai in ya wuta sai ya juya bakin shi haka sai a harbo shayi ya shige bakin shi ya ci gaba da hakika
fa ka tuna min wani abu ba. Ya na kana ka kafa gari. haka na yafe ma kudin zuban ni na sa musu ba inda zan je a ba maganar sai da Yarima kake ba. Eh, ba za ka kai mai fom dina ba ya neman masu soja ba. kawai ma da agun ba da fom din nan kaga Kai ba wuce ala kai. Ba sai da Yarima kake magana ba. Wai mun kundin ba ya tashi ne. Wai ba sai da Malam mun kundin. ba sai da Yarima kake magana Shi nake ba. Mun magana. taba haduwa da shi a China ai. Allah mai iko. Ai ina dafa shayi. Eh, Akwai wani dan China a gurin. na. Fadi yake shi Wannan su kuma yi ne. su ma Wani ban gane ba. Wai maganar nan firgita mutane dai ne ku. zan kai ka ne ai sai da Yarima. Na dafa mai wani shayi a China mun hada ai. Ji kake wani dan China yana. Shi kanto shi dai shi ce wa. Ai tanwawu din na Aisha kike ne. Ai kana kama da tanwan. Tanwawu din shi. Ai kana kama da tanwan. Zaka Ai da ma ya ce ma tsinyu. zan baka anan ka ci gaba da shayi. Kai ba. na santi majalisar shayi